Wannan bidiyon kuma shine yadda za ku yi referral a cikin account ɗinku kuma ku samu commission a account ɗinku. So first mutum zai shiga cikin Ultimax ɗin shi. Bara na yi refresh shiga yana ciki tukunna ko ba na ciki shekarun jan yi nisa ya zama banza. Da wasu kun gani nan ina cikin account ɗina. Direct bayan na yi login kenan. Wannan shine referral code naka, za ka danna wannan box ɗin. Kun ga ya kawo copy daga shi nan ya kawo na yi copying wannan ɗina. So abin da za a yi daga nan zan taɓa wannan wajen da kuke gani shi zan taɓa. Na taɓa sosai in ja nan haka kun gani na yi ƙasa sai in zo in taɓa nan. Kai log out ka fita account naka. Gashi nan yana login out yana fita. Yawa kun ga yanzu ya yi log out na fita, so already na yi copying link ɗina. Sai in zo sai in taɓa wannan saman inda ake sacin ake rubutu wannan wajen shi na taɓa. So sai in matse, idan na matse kun ga ya kawo wani paste a nan. To sai in danna ko. So zai buɗe min shafi na kun ga, sai ku rinka kula duk lokacin da kuka copy link sai kun yi log out sai ku sa link naku ɗin sai ya buɗe muku. Za ku iya copy link naku in kuka yi log out sai ku je WhatsApp ɗinku sai ku ajiye link ɗin. Da kun tashi kawai da kun yi log out kun taɓa link ɗin zai shigar da ku. So za ka iya wannan, za ka iya wancan duk wanda ka so. So kun ga ya kawo join under Abdul MBE. Wani lokaci zai iya nuna maka join under admin, ka rinka kula in bai kawo sunan ka ba ka yi refresh da wa ka sake ɗaukar link ɗin sai ka ƙara sacin. So a nan wannan wanda ya tura min yanzu zai register ne na package 6,000, so zan mishi registration na shi yanzu. Kun ga abin da ake nema: full name, email address, username, phone number. Wannan select plan ɗin shine idan babban package in ƙarami ne sai mutum ya zaɓa yayi. So already ya riga da ya tura min details ɗin shi, yanzu zan shiga WhatsApp sai in ɗauko in ciccika. So already kun gani waɗannan shine details ɗin shi, komai da komai da yake so a masa. Zan ɗauka kuma in je in sa a can sai mishi register ɗin. Kun gani na cika masa. Na farko full name, email address, number waya. So sai da username da sauransu. Waɗannan su ne abubuwan da za ka ciccika. Ka tabbatar ka kula komai ka sa mutum daidai yadda yake so. Wannan regular ɗin da kuke gani na sama so shine na 6,000 ɗin nan, package 6,000. In ka taɓa za ka ga kai sakila ka sayi mutum 8,000 sai turo shi ne na sakila. Bayan ka cika sai ka zo ka taɓa wannan good ɗin, so sai ka zo ka taɓa register. In ka tabbatar ka cika komai daidai, so register ne ya rage daga nan. So kun ga masha Allah direct babu, yanzu ina riga da na masa register. Yayi kun ga direct wannan shine welcome bonus ɗin shi naira 5,000 ka fasa. Wannan a taƙaice shine da za ka yi referral. So tunatarwa, idan ka zo yi wa mutum referral ka tabbatar ka faɗa masa gaskiyar magana daki-daki. Ka tabbatar ka masa cikakken bayani dangane da yadda platform yake. Shi platform ba kasuwanci bane wanda suke tsayawa har abada. So dole wani lokaci za ka zo ka neme su ka rasa. So shine platform dai kawai wani lokaci ana moransa ne sosai, musamman waɗanda suka shige shi a farko, amma su ma babu tabbaci. Sai dai kawai duk wani mutum da zai dama ya san risk ne ya taking yayi. To Allah ya samu dace. Shi platform dai in yana sabo so shine ake sa ran yawa za su amfana da shi ko da ba ka referral ne. So amma haɗa shi wato referral in kana platform ɗin kuma kana referral so lalle zai matuƙar taimakawa.